Dillalan man fetur na ƙasa sun ce rashin daidaiton farashin man fetur na ƙara ƙaruwa ne saboda rashin kammala isar da kayayyakin zuwa gidajen mai da dama. 'Yan kasuwan da ke ƙarƙashin ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta ƙasa sun ce an samu koma baya wajen rabon man fetur a baya-bayan nan, inda suka jaddada cewa hakan zai haifar da ƙaranci da kuma ƙara taɓarɓarewar farashin da ake samu a kasuwanni. A zantawarsu da manema labarai, dillalan sun ce kamfanin samar da mai na ƙasa wato NNPC baya kai ainihin adadin motocin mai da aka tanadar wa 'yan kasuwa masu zaman kansu. Ipman suna aiki da kusan kashi 80 cikin 100 na gidajen mai a duk faɗin ƙasar, wanda suka hada da ƙauyuka da sauran yankuna, wanda hakan ya sa su zama mafi girma cikin masu rabon mai. Da yake tsokaci game da batun, shugaban Ipman na ƙasa Debo Ahmed ya ce halin da ake ciki a ma'aikatu masu zaman kansu da ke bakin teku na da matukar damuwa. A wani rahoton kuma, bankunan ajiya sun rage adadin tallafin tafiye-tafiye da na kuɗin makaranta da abokan cinikayyarsu za su iya nema a yayin da ake fama da matsalar canjin kuɗaɗen ƙasar waje. Ƙarancin kuɗaɗen ƙasar waje a ƙasar ya tilasta wa masu ba da lamuni ɗaukan tsauraran matakai don biyan buƙatunsu na dala a 'yan kwanakin nan. A cikin wasiƙar da suka aike wa abokan cinikayyarsu, wasu bankuna a ranar Talata sun rage adadin PTA da abokan cinikinsu za su iya nema daga dala 4,000 zuwa dala 2,000. Hakanan masu ba da lamuni sun rage biyan kuɗin makaranta a ƙasashen waje daga dala 15,000 zuwa dala 7,500 a kowane zangon karatu. Ɗaya daga cikin bankunan wato First Bank ya shawarci abokan hulɗarsa da su gabatar da bukatunsu na kuɗaɗen ƙasashen waje daban-daban makonni da dama kafin lokacin. Bankin ya kuma bayyana cewa za a iya gabatar da bukatun ne sau biyu kacal a shekara. Ibrahim Muhammad, Labaran JTV.